kin mun kyau. Kai da wani kyakkyawan yarinya ne ai. Amma akwai damuwa. Kin gani akwai damuwa ina fuskan ki wannan fentin da kina haka. Ai ke wuri na ne? Ai ke ki wuri na? Daga gaya miki gaskiya? Oh, yanzu kina jikin girma. Kina so ki kai ni tsayi. Har kina ƙasa nan kina mun magana. Kin rashin kunya. Yar kauye ta shigo birni. Sa'an ki guda ɗaya. Sa'an ki ɗaya. Kai miki duka nan wurin a ce na da kike karama yarinya. In baka bada na miki. Tilis a nan wurin. Lashi kamar me san. Na ce mu ce ko? Bar ku ce ba. Wai na shiga. Reno. Ina yin girma. Why are you running? Why are you running? Ki fita daga wurin nan. Sha. Ni ce taku Triz Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.